العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yini na juma'a, wannan yini mai albarka, yau 14 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1447 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba shekara 2025 bayan miladiyan annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Ci gaba da wannan zama da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Government College Kaduna Community Jumu'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi Kaduna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah da ya haɗa mu da dukkan alkhairi ya kuma raba mu daga dukkan sharri da ma'abuta sharri. Kuma muna cikin suratul Nahl, za mu tashi kan aya ta 35 a cikin suratul Nahl. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala alladhina ashraku, wanda suka hada Allah da wani wajen ibada, ma'ana kenan kafirai, wato sai suka ce, law sha Allah, da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay, da ba mu bauta ma wanda yake koma bayan shi da komai ba, wala aba'una, kuma su ma iyayenmu da ba su yi irin wannan ibada ta bautar wani Allah ba ga komai, wala haramna min dunihi min shay, kuma da wani abun da ba haram ba mu ga karan kanmu da ba mu haramta shi ba koma bayan Allah. Wato wannan yana nuna mana yin bauta da bayi ke yi haƙƙin Allah ne, Allah kaɗai ya cancanta da a yi wa, ba a yi wa wani Allah. Haka nan cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, haƙƙin Allah ne, wani Allah bai haramtawa bai halattawa. Amma yana daga cikin hanya irin ta iblisanci, hanyar shaidanu, su ne waɗanda suke ƙirƙiro abu su ne da shi addini, su ƙirƙiri bauta, su ƙirƙiri wasu abubuwa su halatta su, wasu kuma su haramta su. Kuma su yin wannan suna kan hanyar shaidan, ba sa kan hanyar Allah, ba sa kan hanyar manzan Allah, wanda zai ta molanka, yin amfani da molanka ya ce aikata kaza haramun ne ko aikata kaza halal ne, ba tare da faɗin Allah ba, ba tare da faɗin manzan Allah ba, shi ga karan kan shi yayi, to wannan yana tare da shi dan bai tare da Allah. Inda yana tare da Allah zai bincika ya ji me Allah ya ce kan hukunci kaza sai ya aiki da shi, me manzan Allah ya ce kan hukunci kaza sai ya aiki da shi, amma shi ga karan kanshi ya isa, shi zai halatta
ko ya haramta, to wannan shedan ne daga cikin mutane ko shedan ne daga cikin shedanu. Haka nan yin ibada haƙƙin Allah ne, ba a yi wa wanda ba Allah ba. Allah shi kaɗai shi ake mai ibada. To inda mai yin ibada ‘yantacce ne yana da ‘yanci, to Allah kaɗai zai ma ibada. In ko bai da ‘yanci, kaga bai ‘yantu daga wuta ba, to zai wa wani Allah ibada ta inda bai da ‘yanci. In ya mutu yana yi wa wani Allah ibada, to bai da ‘yanci, ya zama ɗan wuta. Kaga bai da ‘yanci. Duk wanda yake mai ‘yanci ba zai wa wani Allah ibada ba, sai dai wa Allah shi kaɗai ibada. Saboda haka akwai hatsari yin kira zuwa ga abauta wa wani Allah. Wannan hatsari ne mai girma, kuma hanya ce ta shaidanu. Abinda shaidanu ke yi kenan, abinda shaidanu suke yunkuri kenan, su yaƙi bayan Allah, su raba su da ‘yanci, su tunkuɗa su cikin wato rashin ‘yanci, ta inda za su yi bautan wani Allah. Kuma wannan hanya ce ta dawwama a cikin wuta, mutukar an mutu akan hanyar bautan wani Allah. To shi yasa waɗanda su suka zaɓi su bauta wa wani Allah sun zaɓi ba su da ‘yanci, sai suke nuna cewa ai su suna da excuse akan bautan wani Allah, shine cewa Allah ne ya yi su haka, ma'ana wannan Allah ne ya yi su haka, inda ya so da bai sa sun bi wannan hanyar ba. Iyayensu ma haka Allah ya nufe su, inda ya so da ba su zama haka ba. Kuma cewa ba su saurari menene Allah ya ce game da halacci ko haramci ba, shi ma Allah ne ya so da su haka. Inda ya so da ya gyara musu kwakwalwa ba ta burkuce ba. In gane ko? To shi ne Allah maɗaukin sarki tabbatar mana da cewa wannan hanzarin ba karɓaɓɓe ba ne ba. Dalilin da ya ce kenan kazalika fa'ala allazina min qablihim, ai wanda suka gabace su haka su ma suka faɗi. Ya rasulullahi ka sani wanda suka gabace su haka suke faɗi. To kai yanzu fa hal ala rusuli illa al balaghul mubin, babu wani abun da ke kan duk wani manzo da muka aiko sai dai isarwa bayanne. Iyakaka ka isar, in ka isar wanda duk ya ɗauka shi ya tsira, wanda duk ya yi jifa da abin da ka zo da shi ya halaka. Allah muke roƙo da ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mu daga shirka, Allah ya kare mu. Muna sane da mu aikata shirka, Allah muna roƙonka ka tsare mu. Abin kuma da mun sani ba, ya Allah muna roƙonka yafiya, saboda mu gajiyayyu ne mu, wato bayinka gajiyayyu ne mu. Ay wa qala alladhina ashraku ma'a Allahi ghayrahu fi ibadatihim, wa'annan da suka hada wani Allah tare da Allah wajen yi mishi ibada sun ce, law sha Allah da Allah ya so, da ya zaɓi an na'budahu wahdahu, mi mishi ibada shi kadai, wala nushrika bihi, ko ba za mu hada shi da kowa ba, lama abadna ahadin ghaira, da ba za mu bauta wani Allah ba. Ma'ana suna so su rabe su ce wannan abin da suke a kai na bautan wani Allah zaɓin Allah ne, kuma ƙarya suke yi. Wala nushrika bihi, kuma da Allah ya so ba za mu haɗa shi da kowa wajen ibada, lama abadana ahadan ghayrahu, da ban bautawa wani shi ba. La nahnu wala aba'una min qablina, mu da ba mu haka ba, su ma iyayenmu da suka gabace mu da ba su haka ba. Wato kenan Allah ne ya zaba mu, shine muka zame haka, in ji su abin da suke cewa kenan. Kaga wannan aqida wato gurbatacciya ce, ba karɓaɓɓiya ba ce ba. Allah ya yi mutum da cikakken zaɓi, ya yi mutum da nufi. Mutum Allah ya yi baiwa a gare shi ta inda yana da cikakken hankali, yana da cikakken zaɓi, yana iya sanin abin da ke amfani, yana iya sanin abin da bai da amfani. Kuma Allah ya aiko manzo ya ce ga yanda za a yi. To ƙin bin manzon ba a kafa hujja ko wani hanzari a kan yin amfani da wannan ba hujja ce karɓaɓɓiya ba. Abin da kenan suka ce kuma walau sha Allah mu harrima shay'an ma harramnahu, inda ba dan shi ya so ba na kan mu haramta wani abu
ai mu da ba mu haramta ba, da mun bar abubuwa akan asalin su na addini. Shine Allah ya ce dan ƙaryata su, kamar yadda mai tafsiri ke fassarawa, yace bi misli hadhihi al-hujjati al-batila, da misalin irin wannan batacciyar hujja qala al-kuffaru as-sabiqun, kafirin da suka gabace saka suka faɗi, kama ala rusuli illa al-balaghu al-wadih, su kuma manzanni ba abinda aka ɗora musu sai isarwa ƙarara, abinda za su isar wanda yake a bayyane, lima umiru bi tablighihi, ga abinda aka musu umarni don su isar wa mutane, wa qad ballahu, kuma hakika sun isar, wala hujjata lil kuffari, kuma abinda kafirai suka faɗi bai zama hujja wa ba su da hujja fil i'tizari bil qadar, ta wajen laɓewa da ƙaddara. Shi yasa ba a laɓewa da ƙaddara akan ƙin yin aiki. Aikin alheri mutum ya ƙi ya laɓe da ƙaddara ba a yi, ɗabi'a ce ta kafirai. Aikin sharri ba a laɓewa a yi shi a ce a laɓe da ƙaddara, ɗabi'a ce ta kafirai. Kuma wannan ma wato fitira irin ta mutum, abinda Allah ya halicci mutane ya ɗora su a kai, ba za su taɓa gamsuwa da haka ba. Ba yanda za a yi kana tsaye sai wani ya zo da wani abu na ganganci ya yi maka ganganci, sai ce kai ba ka da imani, ba kai imani da kadara ba, kaga ba zai aiki ba. Ba yanda za a yi haka ya aiki. Kana zaune sai mutum ya ɗauko gora ya rafka ma a ka tashi da ƙyar, sai ya tsaya ya ce to da dai guduwa na yi amma ban gudu ba saboda in baka haƙuri, don kuma ka gane cewa wannan abun kadara ce. Allah ya kaddaro da in maka wannan, kaga zaka ce alhamdulillah ai da baka gudu ba, goban an ce kai baka ƙara yi ba, kaga ai ka yarda cewa kaddara ce, ba za a taɓa yarda da wannan cewa kaddara ba. Shi yasa na kan faɗi akwai wani mai sata sai aka kama shi kuma ya cika sharuɗan a yanke mai hannu, lokacin Umar ibn Khattab kenan, kaga ƙurewar basira kenan, dan manzon Allah ma haka ya sufanta shi, yace wa innahu la abqariyun, abinda ake ce ma abqariyun shine dan baiwa, kamar da turanci ake ce ma genius. Yake cewa mafarkin da ya farki da Abubakar, ya farki da Umar, sai ya siffanta cewa Abubakar ya siffanta shi da rauni, ma'ana wani dan bangare na rauni da sauƙin hali, sai shi kuma Umar ga cikin siffan da zai bashi ya siffanta shi da ƙarfi da jajircewa da tsayuwa kan abu. Shine sai yake cewa wa innahu la'abqariyun, dama shi Umar genius ne. To sai kai wannan yazo ya sata yayi kasassaba, yayi sata sai ce ya amiral mu'minin, dan Allah a kyale ni ka a yanke min hannu, saboda wannan satar da nayi kadara ce ta sa nayi satar nan. To ba faɗa ba zagi, sai ce to ai ba matsala, an wa kadara ce ta sa za mu yanke maka hannu, duk ba sai a tafi a haka ba. Kaga yanzu gobe ya ƙara, don yana karawa zai ce yanzu ya amiral mu'minin kana kallon an yanke nan kuma a ƙara yanke wani wuri, zai ce haka littafi ya nuna, hakan kuma za mu yi. To haka ake maɓannata. To amma ni ban san inda ake samuwa ba a Najeriya, na inda ake samuwa maɓannaci sai ka ji cewa an shigo da sunan malanta ana nema wa maɓannaci hanzari. Ko ba kwa lura da ana haka? To sai a Najeriya ake maɓannaci sai a shigo da sunan malanta a nema musu hanzari. Yanzu fa mutane a daji su kashe mace, wata su mata fyaɗe, su kwace kuɗi, ta dalilin su a sai da gida, ta dalilin su a tafi a yi bara, a abubuwa iri-iri, kai labaran da ake ji iri-iri, saboda wulaƙancin ma da ya kai wulaƙanci. Akwai wanda ni ya gaya mun, ya ce min an kama a wuraren garin su ga abin da ake yi, har da fo aka tanada, maza na ɗaure cikin sarƙa, duk ƙafarsu da sarƙa, idan suna jin bayan gida su matan da aka kawo su suke dafa abinci, za su dafa ma 'yan ta'adda abinci. To su gudunmawar da mata suke badawa, su suke izo da fo, duk wanda zai ba haya aje mai fo, inda ya yi ba haya a nan cikin waɗanda aka kama, kaga an mai da su dabbobi. Matar da ba taka ba a dinga irin wannan kwamacala tare, tun da kana cikin sarƙa. Wasu kuma ma yanda labari ya zo mana aka ce kawai a yanda kake, idan ba haya ya zo maka a wannan wandan naka za ka yi, in fitsari ya zo maka a wannan wandan nan da aka kama ka, wannan kaya kala ɗaya a su za ka yi.
shi yasa aka ce ba za ka taba jin, in ka ji irin warin da suke yi zaka ji wari ne wanda yake ba ka taba jin irin shi ba, saboda fitsari yana nan sun zuba, bayan gida yana nan sun zuba, in mata ne su ma al'ada ya zo musu suna nan, wannan fitsari ya zo musu suna nan, bayan gida ya zo musu suna nan. Sannan saboda mugunta za a yi haihuwa jariri su jefa ma abin ɗin kare ya cinye, a ɗauki jariri a jefa wa kare ya cinye. Akwai yaron da saboda ƙetata wato 'ya'yan karnuka, dutse aka ɗauka, falalan dutse aka saki dutsen a wuyan shi ya karya mai wuya, yaro ɗan ƙarami da bai kai shekara 15 ba, kawai dan dai mugunta kuma aka tuntsire dariya ana keta. Sai ka ce wannan saboda ba a gina musu makaranta ba, saboda ba a musu bohol ba, saboda ba a nema musu aiki ba, duk yasa suke yin wannan. Wai ga masu ta'amuli da abubuwa waɗanda su wa'ancan da su ma tun da an ba su amnesty don me ba za a ba wayannan ba. To ni mun taɓa ganin irin wannan, mun taɓa ganin irin wayannan malaman ba, sai a Najeriya muka samu irin wannan malaman. Kamar yadda ba mu taɓa ganin irin 'yan ta'adda wannan ba, ya kashe mutum yana murna yana Allahu Akbar yana jin daɗi, kai ba mamaki ko abin. Ce sa waɗanda suke ba mu ba, wanda su ba su da wannan dabbacin, in sun gani za su yi mamaki su ce wannan ba mu san wani irin mutane ba ne, za su yi mamaki. In kai Allah ya mata goma shi kana la ilaha illallah, ka cika da kalmar shahada alhamdulillah, Allah ya azurta mu da ita. Su kuma suna murna suna Allahu Akbar sun kashe, Allahu Akbar sun ci nasara. Ai mun faɗa gwamnati ba za ta iya ba, babu inda za gani. To kuma sai ka zo ka samu cewa wani malami kawai ya zo shi yana ganin ai ba a kyauta musu bane, amma ya zo ya rantsuwa ya ce mun ji 'yan sa kai ne ake ce musu, wallahi 'yan sa kai ma sun fi bandit din banna. Ya zo yana rantsuwa ya kai son zuciya ta yau a Najeriya da munafunci yawa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. An mutum ma ya dinga takama cewa ai shi yanzu nan shi nan musamman ne, kayan ka isa ka yi, yana iya maya da turji kazaman banza, inda bai iya sallah ba, bai iya komai ba, ba abin da ya sani sai kisa, kuma kwanakin shi suna nan sun yi ƙarshe cikin yarda Allah, suna nan sun kusa yi ƙarshe in Allah ya yarda. Allah ya kare mu. Aka ji abubuwan ban mamaki a Najeriya kala-kala. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. wato bautan Allah kadai ba karamin yaki bane ba, sai da yaki ta tsayu, ba kankanin abu bane ba. Shi yasa ma da ka gani yanzu wanda suke sa ai bautan shehunnai da wanda suke, akwai wani shi ma wani yana nan, wani matashi ne can inda muka karatu, shi ma nan yayi karatu. Daga cikin abubuwan da yake a cikin wato tafiya a cikin 'yan ɗariƙu, akwai wasu da suke faɗan cewa akwai wani matsayi da suke kaiwa, sun kai matsayin wani abu da ake ce ma wato su ma sun zama Allah. Sai yake cewa wai idan wani ya keɓance ka, dan ba dukansu ne suke faɗi cikin jama'a ba, amma in ya keɓance ka ya ce shi a yanzu ya kai matsayin Allah ne shi, ka ji ka zo ka bar labari, to kai ka zama ha'inci. Tun da ka zo ka tona, kai kaga wannan ya faɗi wannan, wai in ka ji ka zo ka bada labari to ka zama ha'inci. Kaga wannan ba karamin maɓannaci bane ba. Ba irin wannan tafiya akwai waɗanda suke akan irin wannan tafiyan, amma ba duka ba. Su ne za ka ji misali lokacin Shehu Ɗahir Bauchi, duk in an gama tafsiri lokacin da muka sani saboda muna nan tudun wadacan, wanda suke zuwa rufe tafsirin suna faɗi, suna cewa duk shekara za ka ji ya ce in an zo Murtala Square wurin rufe tafsiri, zai ce waɗannan 'yan haƙiƙa, su ake ce ma 'yan haƙiƙa masu cewa komai Allah, shi ma Allah ne, kai ma Allah ne, ya ce ba musulmi ne bai tare da su. Abin da ya fito fili yake bayyanawa kenan, na wannan abin da muka sani kenan ya fito fili yake bayyanawa. To shi yasa ba ƙaramin hatsari bane ba, amma ba dukan ne suke haka ba.
ke sa ba a kuɗin goro. Wa'anda suke batattu su ne ake ce mai 'yan haƙiƙa suka fada cikin wannan mummunar hanyar. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga sharrinsu, kuma su ne suke matakin da cewa komai ma halal ne a wurinsu, komai su aikata shi halal ne, irin wa'annan mabannata. Allah ya kare mu. Kuma maɗaukakin sarki ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika mun aiko manzo a cikin kowace al'umma, mun aika da manzo, mun aika wa kowace al'umma manzo. Ga abin da duk manzan Allah ke faɗi, abu ɗaya suka kira zuwa gare shi, ani abudullah, ku bauta wa Allah kaɗai, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci bautan wani Allah. Bautan wani Allah, duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba shi ake ce ma taghut, ma'ana jagorarsu shine Iblis, shi shaidan Iblis. Wa duk da ake bauta wanda ba Allah ba shine at-taghut. To fa daga cikin su wa'anda aka aiko da manzannin zuwa gare su, man hada Allah, akwai wanda Allah ya shiryar da su, wa minhum, wasu kuma man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ta tabbata a kansu saboda sun zaɓi san rai da rashin yanci na su bauta wa wannan Allah. Sarkaken sarki ya ce fasiru fil ardi, ya ce ku yi tafiya a doron ƙasa. Idan kun yi tafiyan fanzuru, kuma ku duba kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Idan kun yi yawo a doron ƙasa za ku ga haka. Ai wala qad ba'athna fi kulli ummatin sabiqatin rasulan, da al'umman da ta gabata sai da muka aika musu manzo, ya amuru ummatan, yana ma al'ummar shi umarni bi an yi abudullaha wahda, su bauta wa Allah shi kadai, wa yatruku ibadata ghairihi min al-asnam, kuma su bar bautan wani Allah daga cikin gumaka da aka sassaƙa da hannu, washayatin, da kuma bautar shedanu na aljanu da shedanu na mutane, wa gairihim, da wasunsu. Shedanu na mutane su ne irin sarakunan da suka kira a yi musu bauta koma bayan Allah, kamar Fir'auna, kamar Namarudu da ire-irensu. Kaga shedanun mutane kenan. Shedanun aljanu kuma ala rasihim Iblis, wanda yake shugaba cikinsu shine Iblis. To da wasunsu kamar duk abubuwan da ake bautawa, wato manzannin nan suna kira a daina, a bautawa Allah kadai. fakana minhum man wafaqahu Allah fa amana bi, a cikin al'ummomin akwai wanda Allah ya musu dandakatar sai suka yi imani da Allah. wattaba ma ja'a bihi rasulu, kuma suka bi abinda manzon shi ya zo da shi. wa kana minhum man kafara billah, a cikin su kuma akwai wanda suka kafirce wa Allah. wa asa rasulahu, suka saba wa manzon Allah. falam yuwaffiquhu, ire-iren wayannan Allah bai musu gamdakatar ba. fa wajabat alaihim dalala, ire-iren wayannan bata ta tabbata a kansu. Allah yake yin umarni cewa fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa, litaraw bi a'yunikum, dan ku gani da idanuwanku, kaifa kana masirul mukazzibin, ya ƙarshen masu ƙaryata abinda manzanni suka zo da shi ya kasance. Ku tafi ku gani
in kun yi tafiya da kawunanku za ku ga wato yaya ƙarshen waɗanda suka gabace ku daga cikin masu ƙaryata manzanni ya kasance ba da ma allabihim min azabin wa halak, bayan azaba ta sauka kansu da kuma halaka. duk in kun yi tafiya a doron ƙasa za ku gani. Na'am. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. Allah madauke sarki ke ce manzon Allah in tahris ala hudahum ya rasulullahi idan kai kwaɗayin su shiryu su wa'annan kafirai wanda gaskiya ta bayyana waɗanda gaskiya ta bayyana gare su amma suka zaɓi san rai da rashin yanci duk kwaɗayin da za ka yi a kan su shiryu fa inna Allah la yahdi man yudil Allah baya shirye da wanda ya batar domin gaskiya ta zo sai suka ci batan sai Allah ya ingiza su ya tunkuɗe su ya yarbar da su to Allah bai shirye da ire-iren su ko ba nan ta tsaya ba malahum min nasirin ba su da wanda zai taimake su dama tunanin su za su samu mataimaka a cikin waɗanda suke mai ibada to ƙarya ne babu wanda zai taimake su. Mun fahimta ai ko masu cewa za a sa aljihun shehu ina ya ga riga ma a gobe kiyama shehu zai tashi ba kaya a jikin shi to a wani aljihun zai sa ka zai tashi da gashi ba aski inda loba ba takalmi kamar yadda kowa yi wanda kaɗai za a musu tufafi sai fa manzanni ne da annabawa su ne kaɗai fa za su tashi da tufafi su ba za a gansu a tsirara ba amma dukkan mutane har su Imam Malik har su Abubakar duk za su tashi ba riga ba riga ba wando da loba ba kaciya da gizo na gashi haka dai za a tashi ba wani shehin da zai saka a cikin aljihu in ma ya faɗa ma ƙarya yake yi kakka yarda da shi ƙarya yake in ya faɗa maka babu ceton da zai amfani sai dai ceton Allah idan Allah ya yi ceto shine sai umarnin manzanni ya umarni wato annabawa da salihan bayi da su yi ceton kuma wanda za a ceta ba wanda ya bauta wa shehu ba wanda ya bauta wa Allah kadai shine za a yi ma ceto ko kuma kai mu ba ma son ma ceton shehunnai ceto abun so shine ceton Allah ka roki Allah ya cece ka in ka roki Allah ya cece ka da gaske sai ka fada karkashin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine zai amfani amma ina shehu ya ga rigar da zai sa ka cikin aljihu kuma shi shehun nan giwa ne da zai sa mutane cikin aljihu kaga duk wannan ƙarya ne wato mutane da kwakwalwarsu an hana musu tunani Allah ya muku basira an dode muku basira an ce ai za a sanya ku cikin aljihu a tafi da ku kai ma ka zama kamar dan ana ce kenan mai dodaddiyar basira ka zama kamar shi kenan to kaka yadda ka zama mai dodaddiyar basira Allah madaukin sarki ya kare mu wannan zancen mawaka ne waɗanda suke batattu su ne suke zaton cewa za su samu wannan zancen batattu ne Allah madaukin sarki ya kare mu ai in tajtahid ayyuhar rasulu idan ka yi kokari ya kai wannan manzo bima tastati'u da duk abin da kake iyawa min da'awatika li haula na kiran da kake ma wa'annan wa tahris kuma kai kwadayi ala hidayati ma kan su shiriyu wa ta'khudh bi asbab zalika kuma duk wani dalilin da zai sa hakan ya tabbata kai ko da shi fa inna Allah la yuwaffiqu lil hidayati man yudillu Allah baya yin gambakatar na shiryarwa ga wanda ya batar walaysa lahum min dunillahi min adin yansuruhum babu kuma wani Allah da zai iya taimakon su bi daf'il azabi anhum ta inda zai tunkuɗe musu azaba babu wannan abinda tsarkaken sarki ya faɗi kenan na'am wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'asu Allahu man yamut bala wa'dan alayhi haqqan walakinna akthara an-nas la ya'lamun to su kafirai masu bautar wannan Allah
wa aqsamu sai suka yi rantsuwa billahi da Allah. Nan za ku ga wato tufka da warwara. Jada aymanihim suna masu wato matsawa da ƙarfafawa wajen rantsarantsansu cewa la yab'athu Allahu man yamut, rayuwar nan ɗaya ce ba biyu ba, kuma Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Abin da suka ce kenan, duk wanda ya mutu ya tafi kenan, Allah ba zai tada shi ba, dama kawai iya nan ne aka yi filin da za ku rayu, in kun zo kuka rayu kuka mutu shi kenan, ba wani tada ku da za a yi. Rantsuwar da suka yi kenan, to ai da ba ku rantse da Allah ba, tunda Allah abin girmamawa ne, amma kuma suka yi rantsuwa da Allah abin girmamawa kuma abin da ya faɗi sai suka warware, don shi Allah ya tabbatar da cewa duk wanda ya mutu za a tada shi. Bala haka fa abin nan yake, wadan alayhi haqqan, wannan alƙawari ne kan Allah kuma alƙawari na gaskiya, cewa duk wanda yanda Allah ya yi mu, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ai Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, kuma ya halicci rayuwa don ya muku jarabawa a cikin kuwa zai kyautata aiki a gare shi, ya yi aiki kamar yana ganin Allah, kuma ya tabbatar da Allah na ganin shi, ya yi aiki tukuru. To kaga wannan kenan yana nuna mana cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. To me yasa kuke kafircewa Allah bayan fa da ku matattu ne, da dukkan mu matattu ne, ba mu existing, sai Allah ya rayar da mu wannan rayuwar ta duniya, sannan ya kashe mu a nan duniya, aka fitar da mu daga cikin wannan duniyar, aka shigar da mu wata duniyar can ta daban, sannan kuma ya sake rayar da mu muka koma zuwa gare shi. Daga nan kuma babu mutuwa, sai dai ko aljanna ga wanda ya yi wa Allah da'a, ya yi wa manzan Allah da'a, to zai tabbata a gidan aljanna, ko ko wuta ga wanda ya sa kafa ya shure abinda Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. To kaga shine abin dubawa a nan. To su sai suka yi wannan rantsuwan, suna masu karfafawa a rantsuwansu cewa duk wanda ya mutu Allah ba zai tada shi ba, ya tafi kenan. Sannan kuma Allah ya ce wannan al'amari fa gaskiya ne, tabbataccen zance ne da yake alkawari ne kan Allah na cewa zai yi haka, sai dai walakin na aktharan nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane ba su da sanin haka. Wato abin da yake nuna mana aikin mutane ya nuna ba su san da haka ba. Aikin mutane yana tabbatuwa ne, yana gudana ne akan cewa iyakar rayuwa kenan nan duniya, in an mutu shi kenan ba a tashi. In ka kalli aikin mutane za ga ta hakan yake nunawa, amma kai inda ka san cewa me ake ce ma azabar Allah, ka natsu baka yi aiki saboda Allah ba. In ka san cewa me ake nufi da ni'imar Allah, ka natsa ce ba ka ciki, ba sunanka a cikin aljanna, kai ka yarda da wannan. Kaga dole mutum ya tsaya ya dage, dole ko mutum ya kiyaye zaluntar wani Allah, don saboda ka tabbatar da cewa za ka mutu kuma za a shake ka. Duk wanda ya mutu za a matse shi a cikin kabarin nan, a takure shi, a matse shi, ga tambaya ko ga tambayoyi, za a daka mai tsawa, a yi mai tambayoyi, sai in ya iya amsawa da wanda Allah ya tabbatar da wato harshensu da zuciyarsu kan imani suka iya ba da amsa, su ne kaɗai za su kubuta, amma duk wanda bai iya ba da amsa baya kubuta. Al'amarin fa akwai ban tsoro fa, fita cikin wannan rayuwar ta duniya da kuma zuwa gamuwa da Allah ba ƙanƙanin abu bane ba, abin hatsari ne. Duk abin da ka aikata ana nan ana bibiyan shi, duk abin da kake kuma babu wanda zai maka magana, in dai kai kaɗai kake banta, ba wanda zai maka magana ya ce ka daina. Duk abin da kake kai ta yi ba mai maka magana. Abin da zai maka magana shine in kana karanta shi Qur'ani, shine zai tunatar da kai to ga da faɗin Allah wanne kai ka zaɓa. Allah kuma yana nan yana ganin ka, yana nan yana jin ka, kuma yana nan ya tura ana rubutawa. Ka yarda da ka yarda duk haka ake yi, kuma za ka tarar da wannan aikin a gobe kiyama.
to wannan wanda da ya imani da haka zai iya natsuwa ya miƙe kafa? Kaga ba wanda za a yi mutum ya natsi ya miƙe kafa. Allah maɗaukin sarki kawai muke roƙo da ya shiryar da mu ya kuma tabbatar da mu akan hanya wacce take ta daidai. wa halafa haula'i al-mukaththibuna bil ba'th mubalighina fi halifihim jahidina fi mu'akkidina la, wayannan wato masu ƙaryata tayar da bayi idan sun mutu sun yi rantsuwa, suna masu ƙarfafawa wurin rantsuwansu, suna masu yin ƙuri, wato masu kuma tabbatar da abin da suka yi rantsa kai cewa la yab'athu Allahu man yamutu, Allah bai tayar da duk wanda ya mutu, duna an takuna lahum hujjatun ala dhalik, ba tare da suna da wata hujja ba akan haka. Bala ma'ana haka maganan nan take, sai ba'athu Allahu kullu man yamutu, duk wanda ya mutu sai Allah ya tada shi. wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari ne gare shi na gaskiya, walakin aktharun nas la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su da sanin cewa annallaha yab'athul mauta, Allah zai tada matattu, fa yunkiruna al-ba'th, sai suke inkari, suke yin musu na cewa in an mutu za a tashi, sai ba su da wannan ba mafi yawancin mutane. Shi yasa zaka cewa wasu ma da ba su da ban an mutu sai su kona, sai su tafi da gawan su je a banka mai wuta, sai ya zama toka an gama a ɗebi tekan a zuba a ruwa, ce shikenan tashi ya taho ya rayu ya yi duk wani bajinta ya gama shikenan, an gama shikenan. in mu mata mu tato duka za a yi, babu wata kuma rayuwa. To yana nan ana wannan konawan, yana can an ta da shi ana mai wannan tambayoyi, kuma ya fara shan azaba na yayi bautan wani Allah. Yana nan haka al'amarin yake, al'amari ne na Allah. Shi yasa wajibi ne da a fahimci haka. Na'am. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. Ga fa'idar tayar da mutane, liyubayyana lahum, don Allah ya yi musu bayanin alladhi yakhtalifuna fihi, abin nan da suka yi saɓani ciki za a haɗa gaban Allah. Abin nan da aka yi saɓani na bautar Allah, masu bautawa wani Allah, masu aje Allah su cicciɓo wani don saboda ba su da ‘yanci, wannan duk abin nan Allah zai musu bayani shi. wali alaman ladina kafaru, don kuma waɗanda suka kafurta su san cewa annahum kanu kadhibin, lalle su sun kasance makaryata ne su, don ƙarya su ta bayyana. Shi yasa abin zai tabbata, ko babu daɗewa. Shi yasa Allah bari ai ta yin abin da ake so din, ba daɗewa fa abin nan din. Yau da kullum ta wuce wasa. Dare da yini ya tasabawa, inna jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila, wato sababbin nan biyu dare da yini in suka tasa sabo a gaba sai sun kashe ga tsufa. Haka ka'ida abin take, sai an kashe ga tsufa. Kuma ma za ga duniya kullum canja ake yi. Kamar da nake faɗi ne, lokacin da muka taso akwai irin tsofaffi da muka sani, lokacin tsofaffi ne wanda yake karanci sun kai irin shekara 65 zuwa 70, ka san su da san yara, da jan yara a jika, ba yara sweet, da irin ɗaukan yara. Lokacin mu bamu wuce irin 'yan shekara 7 ba, amma da abin da ake yi mun kai shekarun da bamu manciya, mun tantance shi. Irin 'yan shekara 7, shekara 6, 8, 10, irin wannan shekarun. To tsofaffi na jawo irin wayannan yaran a jika. Yau gaba ɗaya ban ma sanya aka yi ma, wasu da yawan su ma ban mu san, dai kawai mun ga mun daina ganin su ne kawai. Mu dai mun ga mun girma kawai, mun ga babu su. Sai dai irin wannan ka tambayi mahaifinka ina wane yake, sai a faɗi maka. Kamar ni lokacin da na tasowa irin wannan shekarun ban wuce shekara 6 ba. A lokacin akwai wani dattijo fari ne fat, ana ce mishi Malam Bello. Lokacin da yake su suna gaba da iyayenmu, su ne su sun tsufa sosai, dan a dai lokacin ba bakin gashi a tare da shi, ya tsufa sosai. Kullum ya gani zai dinga Aminu Kano, yana rike ni, yana janyo ni. Kawai dai yi zuwa dai can bayan mun girma ne dai, kawai sai nake tambaya wai ina Malam Bello, aka ce na ai ya daɗe da rasuwa. To ire-iren wannan suna nan da yawa, to duk a haka abu yake. To haka za a yi ta canje, kuma haka za a yi ta tafiya. Duniyar nan ba tsawo gare ta ba. Hausa tuna Hausa ba wani ne ko? Da zaran ka kai shekara 60 ka doshi 70, to ka zama kwata tugo. Kan ma ka ce kwata tugo, kawai ka taho, tafiya kawai ta taho kawai. Ya zama to kullum kana cikin shiri kawai, tafiya ta riga ta taho. Haka al'amarin yake. Na?
shi ne kawai sai dai kawai Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan dan Allah madaukin sarki ya musu wannan bayani, ay yab'athuhumullahu jami'an yawmal qiyamah, Allah zai tada kowa gobe kiyama, li yuwaddiha lahum, dan ya musu bayani na karatu wanda ba za a yi musu bayanan kowa zai gane haqiqata ma kanu yakhtalifuna fihi, haqiqanin abin da suke ta sabani kai min at-tauhid na kadaita Allah. Ku ne fa kuka ce a iya kiran Shehu Tijani da Sidi Abdul Qadir, Rabi'atul Badawiyya da duk sauran ire-irensu. To ga yanda zancen yake, ba wanda ya cancanta a kira sai Allah, kuma haka manzanni suka muku bayani. Duk za a yi bayani a tantance, da masu kiran Masihu dan Maryam, da masu kiran Muzairu, da masu kiran duk wani abin da ake bautawa, duk sai an yi bayani a ranar, ai bayanin tauhid, ai musu bayanin tayarwa da annabta. kuma dan kafirai wal ya'lamal kuffar annahum kanu kadhibina fi iddi'aihim shuraka ma Allah wa fi inkarihim al-ba'th, dan su ma kafirai su sani cewa lalle abin da suka kasance a kai ƙarya ne, to dan da'awan wato cewa Allah na da abokanan tarayya wanda za a kira su su kai bawa ga Allah, hakan ba daidai bane ba, da kuma masu inkarin za a tada mutane bayan mutuwa. To duk wannan dan ayi bayani, babu wanda ake kira sai Allah. In ka shiga cikin hali na tsanani, to babu wanda zaka kira sai Allah. Ka'ida kenan. Wanda bai raye ba a kiran shi, wanda ke raye baya nan wurin ba a kiran shi, wanda ke raye na nan wurin kuma ba zai iya wa Allah kadai ke iyawa ba a kiran shi. Da zaran an yi sunkuyan haka, to an shiga wani layi na shirka. Idan ka kira wanda yake matacce dan yayi maka, ka kira wani matacce kamar Sidi Abdul Qadir ko Shehu Tijjani ko Ibrahim Kaulaha ko wani shehi na wani zawiya da ya mutu, dan girmama wanda kake mishi saboda kusanci da kai kake ganin yana da shi a tsakanin shi da Allah, ka kira shi dan ya kai ka ga Allah ko dan ya tsamar da kai, to wannan abun sunan shi shirka, dan ka kira matacce. Daidai kake da masu bautar gunki, daidai kake da masu bautar rana, ka kira wannan Allah. Mun fahimta ko ko yana raye baya nan a wurin, to Allah ne a duk inda kake kiran shi, saboda in ka kira shi yana ji, yana tare da kai. Shi ko wannan Allah bai ji bai tare da kai a lokacin da ya zamanta tsakaninka da shi wuri guda bai hada ku ba, saboda haka idan ka kira shi ka ba shi sufa Allah, kuma yin haka ka yi bauta wani Allah, abin ba sauki bane ba. Mun fahimta ko kada a yi na wannan ya ce wai tafiya ce aka yi ta ruwa, wannan wani tsoho ne yake ba da labari ya ce an yi tafiya ta ɗan ruwa, shi ɗan Nasiru ina ga mai daliya kenan, yake tafiya da almajirin shi, sai yana ta cewa ya Allah ya Allah, ya ce kai kuma ka kira shi, dan baka kai matsayin ka kira Allah ba, ni zan kira Allah kai ka kira shi. Ya ce ana cikin tafiya sai shedan ya fito ya kira zuwa ga tauhidi. Shedan ya ce ya shi na kiran Allah kai zaka kira shi. Ai ko da shedan yana kira zuwa ga tauhidi ma da ko ba kira shi mabannaci ba. Wai sai shedan ya fito ya kira zuwa ga tauhidi, ya ce ya malam yana cewa ya Allah kai kana ya shi, ai shirka ce. Shikenan sai wannan almajiri wuri ya koma cewa ya Allah ya Allah, to ya shi shedan ga da zare ya hada mishi, yana fara kiran Allah sai ya tabe. Ba a taba kiran sunan Allah a tabe. Mai yatullahi kana tare da Allah ka tabe, wai sai ya tabe ya nitse ruwa, sai da shi shehu ya yi nisa, shi shehu dan Nasiru sai ya ji ba mutum ba dure shi, yana waigowa sai ya ga nitse, sai mika hannu ya kamo shi, ce ai kai baka kai matsayin ka kira Allah anan ba. Yace mu muna faɗan wannan maganan ne, su jahilai ko kas yadda ko siyadda ko kas yadda, ai mun kirai ne bai dami mu ba. Wannan mugun tsoho sai ya bani tausayi, mun gane ai ko dan a yanayin shekarun shi ni shekarun zan bashi daga 70 ne zuwa sama, a ce duk a wannan duk ka shato wannan hanyar da akan wannan ba ranan bari kenan ana kan hanya ta shirka, kaga wannan bala'i ne. Allah madaukin sarki ya kare mu. Za mu tsaya nan, wannan ce aya ta 39. Idan Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi daga aya ta 40 zuwa ga abin da Allah ya so. Da fatan abin da muka faɗi shi dai a wannan zaman Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafi mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.